Barka da zuwa zauren nishadi TV. Jama'a ga maganar gaskiya akan jarumar Kannywood ɗin da ake cewa ta haihu ba tare da ta yi aure ba, wato ta haifi ɗan gaba da Fatiha. Sai ku gyara zama domin jin gaskiyar wannan al'amari. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Domin haka ne sai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe idan mun ɗora. Ga cikakken rahoton. Mai saurare, kamar yadda muka yi maka alkawarin cewar za mu bibiyi wannan lamari domin mu gano maka gaskiyar faruwar wannan al'amari, sannan kuma mu bincika maka mu ga wace jaruma ce wannan wadda ta haihu ba tare da aure ba, wato ta haifi ɗan gaba da Fatiha. Idan baka manta ba, mun yi maka wannan alkawarin, to gashi mun binciko maka wannan lamari inda za mu zayyane maka kowace ce, sannan kuma mu zayyane maka shincewar ma lamarin gaskiya ne ko wasa. Babu shakka wannan lamari an yayyada shi a social media ba ɗaya ba ba biyu ba, inda labarin ya karaɗe kowace social media hatta YouTube cewa wata jaruma ta haifi ɗan gaba da Fatiha, wato ba tare da aure ba. Wannan ce ta sa muka zanta da wanda yake da alhaki a cikin wannan Kannywood din, da kuma mu ce maka wanda yake da masaniya sosai a wannan Kannywood din, kamar yadda za ku ji da bakinsa, kamar yadda muka yi masa tambayar cewar shin wannan lamari da ake yadawa gaskiya ne, kuma muna so mu ji ita wannan jaruma wacce jaruma ce. Ga dai abin da ya gaya mana. To kamar yadda kuka tambaya, gaskiya wannan magana mu ma ji maka yi ana yaɗa ta, domin kuwa kaga dai mu mun san komai a cikin Kannywood ɗin nan, amma kwata-kwata gaskiya mu ba mu tsinci wannan lamari ba, kuma da hakan ta kasance tabbas za mu san wace ce wannan, amma kawai mu ma kawai gani muka yi ana yaɗa wannan labarin wai wata jarumar Kannywood ta haifi ɗan gaba da Fatiha ba tare da aure ba. Gaskiya mu wannan magana gaskiya ƙarya ce, babu wannan zance, kawai wani gidan TV ne can daban da kuma wata kafar yaɗa labarai suka saki wannan labarin, amma kuma wannan magana babu shakka jama'a muna tabbatar muku da cewar ƙarya ne. Babu jarumar da ta haifi ɗan gaba da Fatiha ba tare da ta aure ba. Wannan labari ƙarya ne, ƙarya ne. To masu sauraronmu, kamar yadda kuka ji daga bakin wani daga cikin wannan Kannywood ɗin sananne akan irin abubuwan da suke faruwa, inda ya musanta cewar wannan lamari ƙarya ne, ba haka bane ba. To mai saurare, dama dai an ce duk nisan jifa ƙasa zai yiwu. Wannan lamari dai kuna ji cewar yaɗa shi ake, abin ba gaskiya bane ba, kuma dama da gaskiya ne ma ai da tuni an san wace jaruma ce. Duk da dai cewar an daɗe ana yi wa matan Kannywood ɗin irin zantuka irin waɗannan, wato suna yin irin wannan yawo na bariki a ɓoye, to dai tunda suke yi ma a ɓoyen ba a taɓa samun wata ta haifi wani ɗan gaba da Fatiha ba. To mai sauraronmu, wannan kenan daga wannan tasha tamu ga wurtacciya. Ku ci gaba da samun lokaci kuna bibiyar wannan tasha tamu, sannan ku danna subscribing domin za mu ringa kawo muku labarai masu ɗumi-ɗumi daga ɓangarori daban-daban da kuma bidiyoyi. Da zarar abu ya faru za ku ji mu ɗauke da shi da kuma jin gaskiyar lamarin. Mun gode masu sauraronmu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke a kowane lokaci.